wannan sabon bidiyon. So bidiyon namu na yau zai bayani ne akan exchanges, maganganun da aka yi akan exchanges da kuma abubuwan da ke faruwa akan Pulse, duba da listing kawai ya rage mana yanzu haka a Pulse. Kowa da kowa ina fatan ya san da wannan labarin, listing kawai ya rage. So wanda kuma shi ma da a cikin wannan bidiyon za mu faɗa ranakun da za a yi listing da kuma expecting da ake yi na listing ɗin, wato na listing ɗin Pulse ɗin. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon dai kada ka mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo irin wannan YouTube su tura maka notification instantly. So ina fata ƴan uwa za su yi subscribing, da su yi liking, sannan za su yi sharing. Mu je hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo. Yawwa, na tabbata da yanzu ɗan uwa ya yi subscribing kuma ya yi liking, ya yi share ɗin wannan bidiyon. Abin da kake buƙata shine ka yi comment a ƙasan wannan bidiyon. So kamar yadda ku sani, Pulse jiya na yi magana akan da Blue Coins da Blue AI, wato wannan kenan. Okay, da Blue Pulse kenan, afwan, da Blue Pulse. So a lokacin da na yi magana akan da Blue Pulse, mutane da yawa sun ɗan je sun sa wannan da Blue Pulse ɗin, to yanzu haka an kulle. Daman abu uku ne ya rage musu. Akwai checking, akwai me ake cewa, akwai checking na farko da suka yi wanda kowa ya duba nashi ya ga an sa mai congratulations. Sannan akwai magana da aka yi akan wanda bai kai 100,000 300K ba. Wannan magana labari ce, babu wanda ya ce maka dole sai ka kai 300,000 tukun ka zama eligible. Ko ba ka kai ba ko ka kai, za ka samu token ɗinka. So sannan at the end kuma jiya suka yi magana akan da su kulle wato sa wannan ton ɗin da ake yi, wato da Blue Pulse, wanda har sun kulle sama a jiya Monday kenan. Okay, shekaran jiya Monday ko I think yau Wednesday. So shekaran jiya Monday suka kulle ne, ina ganin jiya ne ko shekaran jiya, I think shekaran jiya ne. So bayan sun kulle wannan sa da Blue Pulse ɗin, abu ɗaya ne daman ya rage, wanda daga shi sai listing. A cikin group ɗina za mu je ku ga abubuwan da na yi posting, wanda kuma za ku amfana da shi, za ku fahimci me abin ke nufi. Kamar yadda ku sani kuma, Pulse ana ta musu bani na Twitter account. Wannan ba komai ba ne, wannan ci gaba ne baki ɗaya mu, kun fahimta? Wannan ci gaban mu ne, wannan bani da ake ta musu ci gaban mu, saboda hakan na nuna cewa Pulse fa an hango cewa ba ƙaramin alkhairi ya taɓa mutane ba. Shi sa ake mata hassada wurin ake mata banin ɗin wato handles ɗinta. So wannan ba komai ba ne, duk inda Allah ya ce za ka je, duk hasadan mutum bai isa ya hana ba. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mutane su samu alkhairi sosai da wato wannan Pulse ɗin. So yanzu da mu je ku je maganar da exchanges suka yi da kuma activities. Dama activities ɗaya ne ya rage, wato checking. Yanzu suna kan dubawa ne su ga ka sa tun ko baka sa ba, ko ka sa ko baka sa ba za ka samu. So yanzu bari mu je group ɗinmu, za ku ga last post ɗin da na yi wato ainihin group ɗinmu, ina zuwa. So kun ga post ɗin da na yi wannan ba ni post ɗin ba, wannan ɗaya daga cikin community ɗinsu ne, wanda lokacin da aka musu banin daman sun gabatar da wasu mutane ƙwara uku amintattunsu, wato channels uku wanda ke Twitter, wanda suka ce su za mu ringa bi, su za su ringa kawo mana update. In dai ba su ba, kar mu yadda mu je mu saurari kowa. So insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu je ma ku ga maganar da suka yi a group ɗinsu. So kun ga inda suka ce loading, inda suke magana akan yanzu fa 99.8% an gama komi da komi a cikin Pulse. Menene ya rage? Saura 2%, 0.2% ya rage a yi listing. So kun ga wannan na nufin kenan listing fa, ina tunanin a cikin satin nan ma kuna iya ji na yi bidiyo akan listing ya zo. So wannan abu ne mai wahala. Sannan ga wani gayi shi ma yana magana akan listing ɗinsu. Magana da kuka ji mun yi akan exchanger kuma, wannan daga baya ne suke post ɗin da suke cewa we are waiting for a centralized exchange, they need more time. So wannan su Pulse sun gama komi da komi yanzu haka, exchangers suke nufi, suke jira, wanda suka ce they are waiting for centralized exchange, they need more time. So mostly za ka ga inda suka ce suna jiran wannan centralized exchange, za ka ga ba a cika irin kwana ɗaya ba zuwa biyu, ba a ma sati. Ba a sati, ɗan jira ne kawai za su yi approving, su duba token ɗin yayi a listing ɗinsu a exchanger ko bai yi ba, na karɓar shi da sauransu, da wasu activities da za su gabatar. Su wannan shine ɗan jiran nan. Ɗan motan ɗin da kuka sun ce ba wani time bane, kar wani expecting wani lokaci ne. So ina fata ƴan uwa da abokan arziki sun fahimta. Masu buƙatan joinin ɗin group ɗinmu na Telegram, link yana description ko a comment section na wannan bidiyon. Ka je comment section, za ka ga na sa link. So ka je ka yi joinin Telegram ɗinmu, a can muke sa update sosai, saboda a can za ka fi faɗa kowa, za ka fi gane komi ma za ka fi ganewa, saboda wasu posting ɗin ma idan muka yi a can ba ma yin sa a nan. So ina fatan ƴan uwa sun fahimta. So abin da yake faruwa shine bari mu je community ɗin su, za ku ga posting ɗin da suka yi, da yake sun daɗe ba su yi posting ba. I think posting ɗin da za su yi yanzu kawai zai rage ya zama daga posting ɗin
me yake da suna posting din tokenomic ɗinsu sai kuma posting din listing. So kun ga wannan a cikin sati ko kwanakin nan za ku iya ji sun yi magana. A don haka duk wanda yake yin pause yanzu haka an sa ma sabon tax a ciki ya kamata ya ji yayi. Ya kamata ya ji yayi. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Kamar da nace zan nuna muku abin da posting da suke a pause din. Bari mu ji, ina ga ba sai na nuna muku amma ya kamata dai mutum ya gani. Ba wani posting bane, dama magana ne suke akan ga wa'inda za a ringa following ɗinsu. Mutum zai iya bin su a Twitter ya ringa samun update. Gashi nan last post ɗinsu kamar da na faɗa muku sun zaɓi wasu amintattun su ƙwara uku wanda yanzu haka sun ce duk wani wanda ke pause ya je ya yi following ɗinsu a Twitter. Gasu nan kun gani wannan ƙwara uku suka ce and just remind all official updates and details will only come from this trusted source. Suka ce duk wani update ɗinsu da wani abu su zai ringa zuwa ta wa'innan mutanen ne saboda an yi baran ɗin Twitter ɗinsu. Suka ƙara da cewa only these S accounts broadcast official information about the project, don't fall for scam. Suka ce this account, wayannan accounts ɗin da suka sa ƙwara uku link ɗinsu wato na Telegram na wato Twitter akwai admin da dai sauransu. Suka ce duk wannan shine official, ta nan za a ringa samun wani official news daga pause. Kar ku je ku ji wani ya sa news a Twitter ku zo ku yi amfani da shi. So wannan shine, ina fatan yan uwa da abokan arziki sun fahimta. Insha Allah idan aka yi suna sa tokenomic suka fidda tokenomic ɗinsu zan yi bidiyo insha Allah. Sannan mai buƙatan kullum ya ringa samun irin wa'innan recent update da muke sa ya taɓa link a comment section ko a description na wannan bidiyon domin ganin full tutorial da duk wani abu da muke da duk activities da muke a ciki. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.